wanda za mu haɗu ƙarfi da ƙarfe a kawo wani sabon shafi a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Tafiya ce wacce nake ganin babu cuta babu cutarwa. Wannan bawan Allah da ya tashi a gaban ku ya yi maganganunsa ya gudanar da jawabansa, mutum ne wanda muke tare da shi shekara da shekaru, kuma mutum ne wanda in ya ɗauko tafiya idan ma'arifa muke karbata saboda mun san babu cuta. Muka rungumi tafiyar baki ɗaya, sannan kuma muka ɗauko tafiyar muka kawo muku lungu da saƙo na jihar Kano. Najeriya ta samu kanta a cikin wani matsayi wanda muke tsammanin matasa su sake mata akala, su sake mata tafiya, su juya ta a yadda take tafiya. Kuma bayanin da ciyaman ya yi a kan wannan ɗan tahaliki bayani ne wanda yake a buɗe ba a rufe ba. Matashi ne kuma na matasa, kuma ya yi rawar gani an gani a wannan ƙasa, musamman daga jiharsa ta Kogi. Mun ƙaddamar da wannan tafiya a Kaduna wanda aka sa mata suna Yahaya Bello Network Group. Wannan tafiya tana da shugabanni na ƙasa, sannan tana da shugabanni na jihohi, sannan akwai ku 'ya'yan ƙungiyoyi daga lungu da saƙo na jihohin Najeriya. Wannan yau abin da muke sunansa town hall meeting, wato mu zauna a tsakaninmu mu tattauna mu gano irin yadda za mu yi mu kai wannan manufa ta mu zuwa gaci. Wannan shi ne abin da ya sa yau muka sadu da ku, wannan shi ne abin da ya sa muka zo mu tuntuɓe ku, mu kuma yi shawarwari da ku, kuma mu tabbatar muku da cewa tafiya ce babu gargada a cikinta, tafiya ce straight za a yi ta. Wannan shi ya sa na tashi a gaban ku yanzu nake faɗa muku tafiya an riga an mata structure, kuma an yi mata structure tare da ku a ciki. Yawanci ku ne mutanen da ya kamata ku yi ba mu haɗin kai, because ku ne grassroots, ku ne mutanen da kuke daga karkara, daga ko'ina lungu da sako na wani. Saboda haka ina muku barka da zuwa, kuma duk abin da ya taso